Wato jihar Zamfara jiha ce da ta bunƙasa da ƙarfin arziki da ma'adanai marasa adadi, da noma da kiwo da kuma kasuwanci wanda aka san su da shi tun a shekarun baya. Sa'annan da haka ne ta kafa tarihi a ƙasar da kuma nahiyar Afirka. Idan aka lissafa jihohin da suke takama da zaman lafiya wato a Najeriya, babu shakka za a sako jihar Zamfara a sahun farko-farko. Jiha ce da take da tarin al'umma sama da miliyan 3. A kiyasin shekarar 2006 an samar da jihar Zamfara tun 1 ga watan Oktoba a 1996 wato a lokacin mulkin General Sani Abacha. Sannan ta haɗa boda da jihohi da dama. Kuma ita ce jiha ta farko da ta ƙaddamar da shari'ar musulunci a Najeriya. Ba don komai ba saboda cikakken zaman lafiya da take takama da shi. Kuma zaman lafiyar ne ya sanya kashi 80 cikin 100 na jama'ar jihar suka dukufa wajen harkokin noma. Sa'annan suke samun amfanin noma masu tarin yawa. Kuma sai gashi an wayi gari wani sabon lamari yana sanya dagula lissafin musamman a harkar tsaro da noma da kiwo, sa'annan da kuma dukkan abin da ya shafi tattalin arziki. Sunana Umar Abdulmalik, wanda aka fi sani da Umar Jos, wato mai bada umarni. Sunana Muhammad M.I. Sardauna, mai gabatarwa. Ina da kaici da wannan hali da jihar Zamfara ta tsinci kanta a yau, sannan ina baƙin ciki da wannan yanayi da aka tsinci kai a yau a jihar Zamfara. Sunana Alinuhu Musa Yariba, wanda ku sani da Sahabi Madudu, kuma jarumi a masana'antar Kano. Ba na farin ciki da wannan lamari na fargaba a jihar Zamfara. Lallai wannan damuwa da fargaba da firgici da ke faruwa a jihar Zamfara abin takaici ne. Wannan saƙon jaje ne ga ɗaukacin jama'ar jihar Zamfara daga Honorable Tukur Umar Ɗanfulani, wato Chairman APC Party. Zamfara ka gyara.
Ali ya ga Ali. Kabiru. Yaya. Me nake gani ake lallatsawa ake damalmala zan iya kan da mu. Haka shi. Ba ce dan ji shi labas. Ba gwai ba bace ballanta ne kace daga ciki ake gane ninanta. Wannan ayaba ne. Dabba. Ai ba maka. Kuma wai dama ka kware wurin shi dan haka. Kai. Me wannan? Kan fasiya. A furen soyayya. Haka ne. Ai albishirin kano. Fari kal. Goro. Tar. Kuma haɗi yau sau uku. Yawwa, alhamdulillah. To wannan fure na soyayya. To, dawa kenan? Ka tuna fatiti? Fatiti ɗan tuna mu. Haɗi yau sau uku. Na haɗi. Ka haɗiya? Na haɗi. To fatiti. Fati da ta ce in kwantar da hankali na ina yarinyar ka dai da ka nuna min a waya. Wa kenan ba? Awan matarka. Ina jin ka. Sai aka yi ni. Yarinya ashe yar hannu ce, grade ce, grade 1 garan bawul automatic. Allah ƙarya kake. Kai! Ƙarya kake. Allah ƙarya kake, Kabiru. Ban gane ba. Wacce ta zo gidanka ka nuna min ita abokan wayarka. Kabiru ban san kai cirgegen makarici ba ita bace. Allah ba ita bace. To kaga. Na'am. Ai in kana tantama gurin da baya shi. Na ake gadama. Yawa. To in kuma da Fati ta tambaye ta dan ita kanta Fati ashe kai wannan ma kai kana so ka wahala da kanka. Yar hannu ce, yar gida ce, giredi ce, number 1 ne. Babu matsala. Duka dauka. Allah da ya taimake ni na keke Fati. Na ce wa Fati ke ma yaya wacce din tace za ta kawo har gida. Allah bane. Ayya, wallahi har na ga sanyiwa da naga hotonta. Asakarin sai baba. Asakarin sai baba. To za ka ga sai ba zan yi sabin din tan an jima da dare. Kai. Dauka. Ai ba ta dauka ba. Ai Fati ta ce min ta gama komai ta bata ka a gurin. An saita ni. Yawa. Ya shiga. To. Ta dauka. Allah ya dauka mu gani. Ya shiga. Ta dauka dai mu gani. Na dai gama da Fati ta ce min ta gama komai ta karfanta ka a gurin. Ba ta kusa ne, bari saki kira. Yo Allah ne da daga zai. Asikarin sai baba. Asikarin sai baba. Yo Allah yo Allah. Hello? Allah sai dai ka sai dai ka kunka. Ta sa a caji ne. Allah ta sa a caji ne. Kaga. Ni kan yau a ango nake. To abin da nake so da kai. Ni na san matakin da dan dauka. Allah a yau din nan. Kan gari ya waye. Yanzu ina za ka yi. Sai na faɗa ma. Saboda shashashan ina ne ni da zan faɗa ma me zan yi. Yanzu ni Fati ta ce min in je in saya musu apple. Za su je. Ai ba apple ba, ko tuffa ne. Shi ne na zo in duba wannan ashe ba ta nuna ba. Sai. To dole in je. Da yake ka ga sarkin shuke-shuke. Ka je ka nemi apple. Za ta ci apple. Abin da nake so da kai. Ni kuma na ga apple. Da na zo da magana ne. Amma ka fusa. Allah ka fusa. Na koma. Allah na ka fusa. Je ka. Kawar gida ba kowa, sai dai ka kawo wannan da fita da wannan. Allah ya shirye ka. Ai yau. Allah ya shirye ka. Yau din ne. Yau din nan. Yau din ne. Akwai aiki. Shikenan. Akwai aiki. Hello? Assalamu alaikum. Nana. So ya gida. Lafiya kalau ke kuma sabida Allah. Jiya na yi ta kiran waya har wajen so nawa. Na ji no ansa ba dauka ba. Allah sarki. To abinda nake so da ke. Na kira ki ne dama ina son da Allah. Lallai duk abin da kike yi. Duk wani abin da kike ki bashi. Ki zo ki same ni a Jakadiya. A Jakadiya karfe 2 na rana. Sharp. Karfe 2 na rana nake so ki samu a Jakadiya. Duk karki damu. Menene? Duk fa abin ɗaya ne. Menene baki sani ba? Babu abin da baki sani. Menene? Karfe 2 ki zo ki same ni. Yawwa. Ko ke faɗan yi dariya. Yawwa. Nana, karfe 2 sha. Wannan bai sanni bane.
Allah bai san bane yana ta wani cika baki. Za a sha mai malam. Bari in je da samu ne wanka. Fesa turare in cike da turare. Allah sanne ya aiki. Lafiya da Yawa. Ya rage so. Daki nake so. Akwai daki. Yawa. Daki biyu ne rage. A'a, ɗaya nake so. To akwai daki. Yawa. Yawa. A banki. To baki. Baya ne ko? Haba. Hello? Kina ji na? Na faɗa raso tun ɗazu ni ban ga kowa ba ban ganki ba. Wai kina ina ne ka? Yawwa, isauri ki ƙaraso. Isauri ki ƙaraso. Yawwa, sauri da Allah. Me kika tsaya ne? Ko motar ne me keke nafe ne ya ɓaci ko moto? Ban samu keke nafe ba ne da wuri shi yasa. Abin da nake so da ke ba maganan ɓata lokaci. Sauri mu shiga mu domin mu je mu huta, mu wataya. To ai shi ke. Mu bi nan. To shi ke. Kina dai. Mai sha rana mai sha gajiya. Yanzu na san ba abin da nake da bukata sai ka nasa me kike so shi. Kala nau'in kike so shi. Hello? Ummi, kina ina ne? Oke, kina gida? To wallahi yanzu na ga mijinki ya shiga Jakadiya. Wannan hotel Jakadiya ki zo ki gan shi. Kin ji ko? Yawwa. Yawwa kawa. Shikenan. Habib. Lafiya? Ba ku gani ba?
dai ka ce da ka gane ni. Fati? Oh! Kin san kuna da yawa. Shi isa ba na gane abubuwa. Ya haƙuri da Allah. Ma, Kabir yanzu har ka mance da ni. A'a, ai, ba a manta da ku ba. Ina zan manta da ku. So ya kike? Normal. A'a. To, yaya to? Ya al'amura? Me ka zo yi nan? Dama kin san mu ma'aikatan gwamnatin nan. Watan duk da aka samu rana irin wannan, ran weekend kenan. Muna dan zuwa mu dan yi dana sha, an dudduba ziyara da makamanta ka zo mu huta, mu wargaje, mu baje, mu wala. Da kyau dan gidana ka ce muna jone. Allah ko? Da. To shikenan. Ai da ina ce ko ke ma kin kama. A to ina kake so. Allah ko? To shikenan, indai tunda kin ce haka, ba komai mu je. Na yi mamaki da na ganki da. Yi mamaki. Abba! Aje mana. Amma yau ana za mu farko? Na? Baki san wani abu? A'a. Ya Habib ba wani kike so. Ba wai tsoro nake ji ba. Wallahi ina da communication da yawa a office. Na san yanzu hakan nan mutane sun jera a office. Suna tsaya. Shi isa gaba ɗaya za ki ganna kamar a Hausa ne a rikirkice. Kawai tunani na ofis ne ban tashi ankara ba sai na ga lokaci ya tafi kwatsam. Allah. Yaran da kake kana jin tsoro. Ba tsoro nake ji. Kawai dai yanayin yau din ne sai a hankali. Wallahi ina da Lafiya? Manaja ne yake kira. Wallahi manaja ne yake kira. Na san akwai wani abu. Kin san sai ana musu magana. Dai mana abin nan wani kiɗa wanda kike so. Aka kaman ko dai a ƙoshe kike ne? Ni kaɗin ne duka. Don ainihin da saba barka. Fati. Da Allah ki mun usiri. Ina zuwa minti. Kin ji? Yanzu nan zan da. Yanzu nan zan da. Allah. Yanzu nan zan da. Ya haƙuri da fita na ke da wuya wasu shagulgula suka ɗebe gaba ɗaya abin da na saya amma ki in dai dan wannan ne Allah bari je ka su bari je kawai su bari dai ije shi bai abin da ya kawo kawai ba na son da ɓaci ranki shi ke munafikin Allah gani a bakin hotel ɗin da kake ka fito yanzu nan.
Iya? Ban ji ba? Ana kira na a waya yanzu nan aka kira ni a waya office kuma dama akwai sabon cikin mota sauri yanzu je yanzu nan zan dawo Allah wai menene ne duk da su da na shigo wurin nan me yake ni fa na san duk matsalar nan in dai dan maganan wannan ranar ne ni na sai shi gaba na sai shi gaba matsamin sai na dawo menene kuma waye ummunka Allah ya sauke in zama ummunka ka je ka nemi ummunka a can amma ba ni ba haba mai munafikin Allah sweetheart menene matsala na dake kishi me na biyo ni nan wurin kuma saboda Allah dole ka yi tunanin biyo ka nan saboda baka da gaskiya to an ce na san iya ni na rasa ma wani algungumi fitsararre ne yace miki ina wannan hotel na rasa wani algungumi ne fitsararre ya faɗa miki wannan kuma da aka ce miki ai an ganni da matan mai gidana ne ta ƙaraso na zo na ƙarasa da ita inda take domin su huta kuma kin sani mai gidan nan nawa a nan kullum na ce miki muna zama a hotel nan muna zama ina rako shi a nan yake ci a nan yake sha ma'ana a nan yake hutawa mai gidana ne ba office kina son in saba ma umarnin shi shiga uku kenan ko mu shiga uku dan yi dariya dan dara da Allah ai ba za ka ga dariya ta ba kamar yanda mai gidan naka yake nan tare da matar shi ni ma ya kace ka kama mana daki ba zauna da ni kai ga mai gidanka ga in ma wani abun zaka mai muna tare haba sweetheart wannan mutuncin ki ne kina mai daki na a ce kuma a gamma a hotel ina mutunci anan ki je gida yanzu nan zan zo baran bata lokaci ba kawai da mu karasa wani rubutun document ne yanzu ina zuwa ina hanya yanzu ki koma gida idan ka ga na tafi gida to kafa na kafarka ba inda zan je ba tare da kai ba ummi me yasa kike da kishi me yasa kishi ya miki yawa ne me kike tunani ko da kika gani fa aka ce an ganni da wata matan mai gidana ne ta iso shine na karasa da ita gurin ne to tunda suna tare da matar shi ni ma ka kama mu muna tare da kai in ma abu za ka mai muna tare yana gurin muna gurin ba shi kenan ba amma yanzu ummi ba za ki je gida in karaso ba yanzu nan fa zan zo ai ba zai ma yi ba muna tare a nan mu je mu shiga kin zaɓi haka yanzu saboda Allah ummi da mutuncin ki kina mai ɗaki na a ce wai mu shiga a gan mu a hotel na ce maka mu shiga amma yanzu ummi in ce ki je gida saboda Allah ina zuwa ki ce wai ke alfir ba haka ba ai idan ka ga na je gida to tare da kai amma don ba haka ba Allah ba na san irin wannan ba na san abin da kike abin yana lalata min zuciya
Hello? Ajiya. Ba abu nan bane, ina zuwa. Ya hakuri, ina zuwa. Kai! Wai ni ya zan yi? Kira ta nan. Ni abin nan ya fara kulle ni. Yarinyar nan heka ce mai.
babu abin da zan yi da zuri'ar alƙali. To gargaɗi na ƙarshe a gare ka. Idan baka yanke shawara kan rabu da yadda zan iya raba ka da rayuwar ka. So da ka faɗa min gaskiya ni har yanzu ina kan makaranta. Na san ba za ta iya kisa kai na daji. Wannan gaba ce wacce ta samu asali tun daga kakannin. Gaban da ke tsakanin iyayenmu ya hana su karɓi soyayya. To na ga kwana biyu ka canja ni dadi kamar yadda da muka saba idan muka zauna muna hira da wasu rawa yanzu ka canja gaba ɗaya ba ka yi dadi. In har akwai abin da kake boye mana dadi ka gaya mana. Ya na ranka da babban jaka. Mutum nan ya fita ko zan koma su kuɗi ne sai ko a wasu kuma rana. To haka ka zaba. To idan ka je ma za ka dawo. Shin ne dan gidan Alhaji Awwal muka kasance shi a sume. Wato shaye-shayen nan da duk kake yi da wiwi da nake hana ka duk baka daina ba. Kai ba ka san baya. Me waka? Ba hana son kai waka banza waka wofi. Tun da sha ta mutu ba sake san wani mawaki mai basira.